أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد أنقوى وإن سكي سورارينا كلنا الذي ون اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو ينزل نكي مغانا منا 26 ga watan safar, hijirar babba dan babba farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara 2020. Bayan na alƙawari jiya cewa zan gabatar da wani karatu da safi, to jiya da daddare bayan mun tashi karatu sai na dinga samun sakonnin mutane, sannan na bibi yanar gizo sai na ga abin da yake faruwa wajen abin da ake samu akan abin da yake faruwa na zanga-zangan nan da aka fara maganan SAS a Abuja. To sai nema abin dogon tunani da dogon nazari wajen yadda na kalle wannan abin da yake faruwa. Wasu idan wato matsala ta faru irin wannan, kowa da nashi tunanin. Wasu zaka ga suna cewa ya kamata a yi magana, wasu kuma zaka ga suna cewa bai kamata a yi magana ba. Allah ka ji kan al-Imam Ibn al-Qayyim da malamin sa Ibn Taymiyyah sun yi magana kusan shige iri daya. Suna cewa idza takallama ahlul batil bil batil, idan masu banna suka ci gaba da magana wajen yada bannansu, wa sakata ahlul haqqi an qawlatil haqqi, wanda ya kamata su faɗi gaskiya suka ja bakin su suka shiru suka ki faɗar gaskiya, sai suka ce ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi. To wa'inda suke kan gaskiya suka santa sun yi musharaka idan batar da mutane akai. Duk lokacin da wawaye suka tashi suna yada banna, wayanda suka san ya kamata suka ja bakinsu suka yi shiru, to as-sukutu a mahallin da ya kamata kai musawa mutum kaman yadda ne da abin da yake. Da haka wasu daga cikin malamai magabata suka ce man rahala ila baladin turaqu fiha dima'ul muwahhidina, wanda ya tafiya ya je garin da ake zubar da jinin masu sallah, masu bauta ma Allah shi kadai, watakallama fi saumi was salati, ya hau munbari ya ci gaba da wa mutane magana akan sallah da azumi, fa huwa qa'inun lillahi, wannan mutumin ya ha'inci Allah da manzon Allah. To wannan dalilin ya samu zan yi magana akan wannan matsala da take faruwa. Allah ya sani ban cika son yin magana akan harkar tsaro ba, saboda ni ba jami'in tsaro bane. Amma ko da ni ba jami'in tsaro bane, wannan ba shi ke nuna cewa ban san wani abu na tsaro ba. Dan wanda ya karanta rayuwar manzon Allah, ya karanta Qur'ani, duk wani tsari da zaka zo masa da shi na tsaro, to bana tsammanin zaka iya zuwa ma dan adam da tsaro wanda littafin Allah ya zo da shi da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma la'akari da harkar tsaro a Najeriya ya shafe ni tun daga gidan da nake zaune, da inda zan fita in tafi, daga garin da zan bari zuwa garin da zan bari. Wannan yasa wasu matsalolin ko ba masu mi magana a kansu, dole ne sai mun fito mun yi magana a kansu. Abu na farko da nake so in fara a kansa da shi shine abu kamar haka. Na farko abin da ya shafi al'amari na zaman lafiya, abu ne wanda yake yana da matukar muhimmanci. Wannan yasa za mu ga a Qur'ani a gurare guda biyu, annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan zaman lafiyar garin Makka. Allah ta'ala ya faɗa mana, ya ba mu labari cewa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan. Ka tunatar da su lokacin da annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya wannan garin na Makka ya zama amintacce, sannan ya ce warzuqu ahlahu min as-samarati, Allah ka azurta mutanen garin da abinci. Arziki babu zaman lafiya matsala ne, gari idan akwai zaman lafiya babu arziki shi ma matsala ne. Sai ya roki Allah abu biyu,
a suratu Ibrahim haka ya ƙara cewa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zamanto amintacci. Wannan yana cikin abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Qurayshawa a matsayin ni'ima. Yace musu ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was-sayfi, sai yace falyabudu rabb hadha al-baiti, sabota wa ubangijin wannan ɗakin allazi at'amahum min ju'in, wanda ya amintar da su daga tsoro, sannan wa amanahum min khawf, bayan ya ciyar da su daga yunwa sannan ya amintar da su daga tsoro, in ji Allah subhanahu wata'ala. Da haka yana daga cikin haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa gwamnati, hanyoyin da mutane za su bi a dare ko da rana su samu aminci ba su da matsala, sannan hanyar da za su nemi abinci ya zama tana da sauƙi ba ta da wahala. To mu duka waɗannan abubuwan yanzu a Najeriya sun zama abin da suka zama. Hanyoyin da muke bi matsala, bayan hanyoyin da muke bi matsala, hanyar da za a bi a samu abincin da za a rayu ita ma ta zama matsala. Da haka yasa za mu ga hadisi ya tabbata a cikin littafin al-Imam al-Bukhari da ya kawo babu kanan nabi sallallahu alaihi wasallama idza lam yuqatil awwal an-nahari akhara al-qital hatta tazula ash-shamsu. Hadisi na 2966 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al-adu, ku daina fatan haduwa da makiya, wa sallallahu al-afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, amma idan kuka haɗu da makiya fasbiru, ku yi haƙuri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa ko ga annabi ya hana cewa tashin hankali burin sama mu daina yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai wasu nuktoti muhimmai da nake so in tattauna a kansu. Ba na so in tattauna akan haƙƙin da ya zama wajibi ga shugabanni su tsare ma al'umma, don kusan wannan abu ne sananne. Haƙƙinsu ne su tsarewa mutane addini, haƙƙinsu ne su tsarewa mutane rayukansu, haƙƙinsu ne su tsarewa mutane nasabarsu, su haɗa yaɗuwar zina, haƙƙi ne su tsarewa mutane mutuncinsu, sannan haƙƙi ne su tsarewa mutane dukiyarsu. Sannan yana ciki shugaba dole ya ƙoƙari wajen ya daidaita tsakanin alƙawi wa da'ifi walwadi wa sharifi wajen tsayar da doka a cikin ƙasa. Sannan ya kalli ya ake raba dukiya al'umma wajen kowane ɓangare a ba su daidai da population ɗin da suke da shi na adadi. Sannan haƙƙi ne gare shi ya adalci wajen gudanar da mulkinsa ƙarƙashin inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha, ko inna Allah ya amuru bil adli. Yayin da shugabanni suke da haƙƙi na as-sam'u wa ta'a fil ma'ruf, yi musu biyayya da jinsu a cikin abin da ya dace. Sannan yana daga ciki shine taimakon shugaba akan tsayuwa da haƙƙin da yake na wajibi akan shi, da sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na haƙƙin al'umma. Yi wa shugaba nasiha ta ɓoye sai fa idan babu dama, sannan sai mu fito mu aika saƙo ta irin wannan hanyar. Akwai wasu da sunan malamai da suka kallafa ma kansu, duk lokacin da suka ji an yi nasiha ta irin wannan hanyar sai ce kai ne khawarij. Su yanzu a wajensu abinda wa'annan suka taru a Abuja suna yi ba khawarijinci ba ne, kuma ba za su taɓa fitowa su yi magana a kansu ba cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne. Sai idan matsala ta faru to lokacin za su fito su ce a'a abin da kake ba daidai ba ne. Yanzu cikin abin bakin cikin da zan faɗa wannan, akwai shafukan da aka nuna min cewa yar gidan shugaban ƙasa da mataimakinsa suna da alaƙa wajen goyon bayan wannan abin da ake yi. Sannan yana ciki shine a yin kariya ga shugaban ta hanyar magana da aiki, wannan yana ciki. Ta ƙarƙashin waɗannan nuktotin ne nake so in yi magana. Abu na farko, kowa ya riga ya sani bisa ga abubuwan da muka gani kusa da mu, tun daga nan Sudan, ya faru a Libya, ya faru a ina ne, ya faru a ina ne, an yi zanga-zanga, an yi revolution, an canza gwamnati.
daga ƙarshe bayan inda ya canza gwamnati ta hanyar revolution ne za ka ga duk ƙasar da suka yi wannan gashi nan yanzu a iraki wa'inda suka saba da saddam a aƙida ma za ka ji sun fito suna cewa yanzu a tajiru ilaika ya saddam rahimakallahu ya aba ude Allah ya ji kanka ya aba ude saddam sai bayan da ya bar duniya hatta makiyansa suka gane bai mallaki komai ba shi da alaka da kowane irin abu ta hanyar nasa ne shi ya mallaka ba shi da shi a waje ba shi da shi a gida duk abin da ya mallaka da sunan gwamnati ya mallaki wannan abin ba da sunansa ba. Mun ga abin da ya faru a Iraki, mun ga abin da ya faru a Libya yanzu a Sudan da Al-Bashir suka ce azzalimi ne, suka yi zanga-zanga aka yi revolution aka canza shi. Ku je ku bincika za ku ga a Sudan abin da yake faruwa yanzu na rayuwa da tsadatta da lalacewarta yanzu sun kwammace inda ana iya dawo da baya gaba da za a mayar da su gwamnati lokacin Al-Bashir da sun fi bukatar haka, amma ina wannan fanado wala tahina malas. Ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsere sama babu ginshiki, wallahi inda aka canza gwamnati a Najeriya ta hanyar revolution da zanga-zanga, billahi allazi la ilaha illa huwa, halin da mutane suke ganin ana ciki na kakanaki wallahi sai an kwammace gara kafin wannan halin da ake ciki yanzu. Wannan shine abu na farko da nake so in yi magana akan shi. Akwai wata mata bana so in kira sunanta, na ganta da hijabi, ita tana daga cikin masu jagorantar wannan wai yar kwato yanci ce. Abun bakin ciki har mutanenmu suna yawo da hotunanta suna ganin wannan wata jaruma ce, wannan wata sadaukiya ce, dan tana shiga gaban jami'an tsaro tana daga hannu tana cewa a harbe ta. Wanda yake ganin cewa wannan matar jaruma ce, to idan yana da mata ya kamata ya fito da matarsa ya sata a hanya ta irin wannan jarumtar. Idan yana da uwa ya kamata ya ɗauko uwarsa ya saka a wannan hanyar don ta irin wannan jarumtar, don a gane cewa jaruma ce mamar taka da ainihin wato gaske. Wannan shine abu na farko. Wannan abin da ta yi ya saba wa mutuntaka na mace musulma wacce ta san Allah da manzon Allah, don wannan abin da ta je ba addini ta je ba, wajibi a kanta. Kun taba ganin ta a gaba a wajen wani abu na addini haka tana cewa a kashe ta? Abun bakin ciki mutanen da suka fito suke ta irin wannan yan gaba-gaban, wallahi jiya da na kalli hotunan su galibi daga yan luwaɗi masu wannan alamar sai wanda suke da alaka ta shan jini bane, ko da musulunci ta je yin haka bata wakiltar musulunci ba, ko musulunci bai yadda da haka ba. Sannan abu na gaba, shugaban ƙasa a speech ɗin da ya yi na cikar shekarar Najeriya 60 ne da samun yancin kai, ya buga misali ya ce a Saudiya ana siyan mai da tsada fiye da Najeriya. Ya koma ya gani, tunda ya buga misali da Saudiya, a Saudiya galibin duk wanda ya je zaka ga jami'an tsaro mafi yawanci baka cika ganin su da makamai akan hanya ba, amma ƙarya kake yi saboda kwarjinin da jami'in tsaro yake da shi. Kana ɗan ƙasa ka zo da mota zaka wuce ya nuna maka kawai ce ka yi nan, ka mai musu ka ce ba za ka bi ba, ballantana har ka samu damar yin fada da jami'in tsaro. Shi yasa unguwa guda in ta kuskura ta kashewa Saudiya jami'in tsaro ɗaya, to suna iya kashe unguwar gabaki dai saboda jami'in ta tsaro kwaya ɗaya. Lokacin duk da aka waye gari wanda ya kamata su kare mutuncin mutane da dukiyarsu ba su da kwarjini, kowa yana iya yin fada da su, to ƙasa ta riga ta lalace. Kowane irin doka ana iya yaga ta, ana kuma iya keta ta. Da haka tun da ya buga misali da Saudiya wajen suna siyan mai da yawa, to shugaban ƙasa ya sake komawa ya gani harkar jami'an tsaro a Saudiya iri ɗaya ne da harkar jami'an tsaro a Najeriya. Wannan shine maganar da muke. Maganar rusa SAS ba ita bace mafita, domin galibi iya abin da za a ce akwai kurakurai a ciki.
sannan waɗannan ƴan tsirarin da suka zo suka yi zanga-zanga su kaɗai ne suke da haƙƙi a Najeriya a saurare su wayannan ƴan tsirarin su kaɗai sun isa su zaɓi mutum ya zama shugaban ƙasa ko wata tsiya a Najeriya don mai ragowar mutane ba a biyi haƙƙinsu ba a gani suna da goyon bayan wannan abin ko ba su da goyon bayan shi amma sai aka je aka bi na ƴan tsirarin mutane da haka idan akwai matsala wasu daga cikin jami'an tsaron suna yin kurakurai to kurakuran da ke ciki za a gyara ba ruguza abu za a yi ba kuma in aka ce saboda kurakuran ne aka ruguza to in ka dawo dukkan bangarori na jami'an tsaro sai ka ruguza shi don wanda ke aikin tsaron ba mala'iku ba ne mutane ne ana samun kurakurai a cikinsu kuma ka ɗauko min wani bangare na tsaro a Najeriya da zaka ce ma'asumai ne Allah ya tsare su kamar mala'iku duk abin da suka yi 100% daidai ne ba sa yin kuskure ka kawo mana shi sannan wannan abin muna faɗa ne saboda mu muna hango gaba ba yanzu ba kada wani abu ya faru wani ya ce ai ba a faɗa ba wallahi mun faɗa halin da Najeriya ta shiga ciki matsalan tsaro na Boko Haram kafin wannan lokacin shine abin da yafi damun kowa da tayarwa da kowa hankali kafin matsalan nan ta faru ta kai inda ta kai sai da Malam Jafar ya dinga magana yana cewa ga matsala bata wuce a zuba mata kofin ruwa kwaya ɗaya ba amma an zira mata ido yace ya rantse da Allah nan gaba wannan matsala idan aka zira mata ido tankokin yaki ba za su magance ta ba kuma da aka zira mata ido ba gashi mun ga inda matsalar ta kawo mu ba yanzu mu ba haƙƙin mu bane in mun faɗa ka yadda amma haƙƙi ne gare mu mu faɗa amma yadda ba dole bane amma al-Imam Hassan al-Basri yana cewa idan aqbalatil fitanu idan fitina ta taso arafaha kullu alimin malamai daga nesa suke gane cewa ga fitina nan ta taso amma mutanen gari ba sa gane fitina ta zo sai ta ci wanda za ta ci sannan ta juya baya wannan abin da mutane suke ganin shi kaman wasa-wasa billahi allazi la ilaha illa huwa shiryayye ne kuma wallahi ni nake faɗa muku in ba a ɗauki mataki ba ka jira zaka ga inda kuma zai kai inda ba a tsammani saboda dalilai kamar haka idan mutanen nan suna da matsala ne da sasu kadai ba an fito an ce an ruguza sasu ba a sai su haƙura amma menene dalilin da yasa da aka ce an ruguza sas din nan sai suka ce ba su haƙura ba sai suka ci gaba da yin zanga-zangan nan cewa an kashe wasu mutane suna neman haƙƙinsu to wannan daga nan daga ruguza maganan sas din nan suka zo suka ce ba su yadda ba to magana sai ta revolution aka shirya ana so da wannan tsarin duk wani bangare da suke kallo na jami'an tsaro sai an ruguza shi ku rubu hotunan masu zanga-zangan ku gani kaso 10 daga cikin waɗanda suka fito suna zanga-zangan daga 'yan yahu barayi sai waɗanda za ka gansu da alama ta 'yan luwaɗi ba masu mutunci ba akwai wanda ma na ga hotonsa kusan tsarara da tatul a jikinsu waɗannan mutanen marasa mutunci sai matan da suke jagorantar halarta auren jinsi mace ta auri mace namiji auri namiji wai su suka fito da sunan wai zanga-zanga wai suna neman wa mutane yancin su irin wannan yancin inda wa'annan mutanen za su nema Allah ya tsine musu Allah ya tsine mu wannan yancin albarka wa'annan mutanen marasa mutunci marasa tarbiyya to yanzu ku jira ku gani akwai wannan dan sandan Abba Kyari yana kokari daga nan idan an ruguza wannan nan gaba za ku ga sun ƙara fitowa sun ce shi ma suna buƙatar sai an ruguza wato shi ma maganan ainihin wato Abba Kyari akan abin da ya shafi harkar kidnapping da yake kamawa za su fito sai an yi wannan sannan kuma ku duba ku gani mafi yawancin abubuwan da ake wajen yada su ta intanet wannan jaridar da muka yi mata tofin alatsi ne muka ce Allah ya kine mata albarka duk wanda ya ganta ta gitta a shafin intanet kai ya batta ta wuce sai ya mata addu'a ya kine mata albarka ita ce Sahara wannan mutumin wanda yake da wannan Sahara din ku duba ku gani da kyau don ku gane abin nan shirye ne mafi yawancin abin da ake na zanga-zangan nan
wanda a ƙarƙashin shi magana ce ta revolution suke so su yi a yi ta zanga-zanga daga baya wannan siyasa gwamnati ta faɗi. Ni ba ni da kowane irin mukami kuma ba kowane abu nake benefitin ba, amma wanda suke cikin gwamnatin Bahaushe ya ce kowa lafiya ta ma daɗi barin mai ita ne. Cikin waɗanda suka zo suka goyi bayan wannan abin kamar yadda na gani a wasu shafuka aka nuna min, akwai 'yar mataimakin shugaban ƙasa, ita ga matsayin babanta, ita waccan ga matsayin babanta, su ake ba tsaro na kaza. Ni ba wanda ke tsare ni in ba Allah ba, amma mu muna kallon makomar ƙasar ne. Idan gwamnati ta faɗi ta hanyar revolution aka canza ta, ya makomar ƙasan yake zuwa, me yake faruwa daga ƙarshe bayan an yaka? Ku kalli ƙasashe dama da ku da hagu da ku da gefen ku da suka yi wannan, daga ƙarshe menene makomar ƙasar? Shi yasa za ku ga wannan mutumin da ake zargi, wanda hukumar tsaro ta farin kaya ta tsare, shi ne dalilin da yasa za ku ga yanzu wa'annan abubuwan da ake shirya su a ƙarƙashin su, saboda akwai wani abu da ake nufi. Kwanaki na yi magana akan hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS da wannan mutumin ya tasa shi gaba mai jaridar Sahara, wanda na fara wa mutane ishara su fahimci akwai fa wani abu. To wannan matsalan kar su ɗauka cewa wai daga nan maganan satsin wai daga nan ne suke so su tafi, a'a ba nan suke so su tafi ba, akwai inda suke so su tafi. Da haka wannan jarida ta Sahara ba mu gushe ba muna kiran dukkan al'ummar musulmi, wannan jarida ce da ba ta yi wa musulmi adalci, duk abin da za ta yada na batanci za ku ga ya shafi musulmi ne. Da haka dan girman Allah duk wanda ya ga wulkitawar jaridar Sahara ya tsine mata albarka kafin ta wuce. Wannan jaridar ta Sahara muna roƙon Allah ya ruguza ta, Allah ya ruguza duk wanda yake da hannu wajen yaduwar ta. Wannan shine addu'ar da muke. Sana abu na gaba shine daga lokacin da aka ce wayannan jami'an tsaro da suke tsayawa a hanya a yanzu an ce wai an ruguza za a yi wasu, to ai kamata ya kafin a ruguza a yi wasun sai a ruguza, haka ya kamata a yi. Ina amfani da wuka a hannuna tana min aiki sai ka ce ba ta da kyau, kamata ya ka kawo min canji wacce tafi wannan kyau sai ka karɓi wacce ba ta da kyau, amma baka kawo wata ba sannan kuma ka ce ka karɓe ta hannuna. Ya kake so in yi? Kana so in ci gaba da zama ne? Yin wannan yayin da aka kwashe su zai ba da daman shigar da harkokin kwaya daga jiha zuwa jiha, wannan yana daga ciki. Sannan abu na gaba zai ba da dama abu na gaba bayan harka kwaya daga jiha zuwa jiha zai ba da damar safarar miyagun makamai, wanda duk ya kalli abin da yake faruwa a Katsina yanzu da Zamfara da Sokoto, jami'an tsaro sun fara tasowa abin ya fara sauki. Yanzu kwanan nan ku kalla sati biyu kafin wannan abin ya faru a ce an ruguza su, an kama harsashe sama da harsashi 6,000 da aka fito da shi daga Jos za a tafi Zamfara da shi, harsashi 6,000. Yanzu dan Allah da aka zo wucewa da harsashin inda babu jami'an tsaro akan hanya, ta yaya za a yi a kama wa'annan harsashen? Kuma wa'annan harsashen fa idan sun tafi ba wai fa za su kare bane akan yar shugaban kasa ko ɗan mataimakin shugaban kasa. Wa'annan harsashen in an kai su akan dangina da danginka ko ne ko kai akan su wasu za su yi amfani su karar da wa'annan harsashen fa. To don haka mu ba mu ce ba sa yin kuskure ba, suna yi. Kuma dukkan bangarorin jami'an tsaro na Najeriya dole kana iya samun matsala ta kurakure nan da can, ai mutane ne ke aikin ba mala'iku bane. To mu yanzu a halin da muke ciki a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, ruguzawa ya kamata a yi ko gyara abin da yake ciki na kurakure ya kamata a yi, gyarawa ya kamata a ce an yi ba ruguzawa. Da haka wayanda suka je suka taru daga barayi yan yahu sai yan luwaɗi sai wanda suke da alamar shan jini sai kaza su suka taru suke yin wannan abin. Amma abun bakin ciki a cikin kwana 1-2 aka saurare su wajen bari a ruguza wannan hukuma ta ainihin wato SAS. Sannan abu na gaba da cewa an ruguza SAS,
kwana ɗaya da faruwar abin ana sanarwa washi gari akwai inda aka kai hari a Kano aka kwacewa mutane ka 'yan fashi suka yi musu fashi. Sannan yanzu ga maganan Borno, gwamnan Borno ya fito da mutanen jihar Katsina sun yi zanga-zanga sun ce in an ruguza SAS a can jihar su ta Katsina inda shugaban ƙasa yake a lokacin da aka ruguza a can a nan wajen suna bukata. Gwamnan Borno kamar yadda Dr. Abdullah Gadan kai ya faɗa a din Najeriya a iya sanin mu ba a taɓa samun wani gwamna jajirtacce ba wanda ya tsaya wajen kare al'ummar shi da jama'ar shi. Sai gashi ya fito yana roƙo cewa idan an ruguza su a ko'ina a dawo da su a Maiduguri tana buƙatar su. Alal aƙalli ko alal aƙalla kafin a ce an ruguza ya kamata idan sun je sun tare can Abuja suna basa su jihohin da yake akwai su a 'yan jihar a tambaya suna da bukata ko ba sa bukata kafin a ce kowace jiha an ruguza su. Idan su a jihohinsu ba su da bukata to mu yanzu da arewacin Najeriya yake fama da matsalar tsaro mu muna bukata saboda dama mu bala'in ya fi shafa mu matsalar ta kare a nan a cikinmu amma ba a yi haka ba. Da haka wannan kiran da gwamnan Borno ya yi muna fatan a duba wannan. Sannan wannan abin da ke faruwa a Katsina wannan ga duk mutumin da ya suke da mutunci abun bakin ciki ne abun kunya ne ga shugaban kasa a ce jihar da ya fito ita ce jihar da tafi kowace jiha fama da matsalar tsaro a Najeriya. Idan aka in matsala ta zo mu tashi mai ta faitin mu ce sai namu ya samu, idan namu ya samu nasu ya samu, in nasu ya samu nasu ya samu. Haka kuma matsalar take tafiya yanzu. Sannan yana ciki shine kamar yadda na faɗa na ga rubuce-rubuce da aka nuna min a shafi na Twitter abin bakin ciki wai sanda maganan wai SAS nan ya fara ana maganan a ruguza su wai sai ga waɗanda suke shugabanni ne a ƙasar nan wai ƴaƴansu na goyon bayan haka. Sannan bayan wannan da wannan matsalar ta tsaro ta fara ya kamata jami'an tsaro su buɗe wuta ne, amma me yasa jami'an tsaro ba su buɗe wuta ba? An hana su, an ce ba za su buɗe wuta ba, an hana su tare da ya cancanta su buɗe wuta don dukkan irin kowace irin takawa da rashin mutunci da ya kamata su yi wa'annan mutanen sun yi da ya kamata a buɗe wuta. Sannan wannan abun da wa'annan mutanen suka yi inda a arewacin Najeriya abin ya faru a Kaduna ko a Kano ko a Katsina, inda kwanaki ba kuna kallo a Katsina ba wasu saboda matsalar babu tsaron ne suka zo suka yi zanga-zanga suka cika sharaɗi kafin su yi gwamnati ta san za su yi, aka kama na kamawa sana ka kashe na kashewa. Amma su wa'annan wai kokarin ake a lallashe su wai a ba su haƙuri sannan a yi musu abin da suke so. Shi yasa na sa alamar tambaya, shin shugabancin nan da ake yi Najeriya ake shugabanta duka ko ko a'a sunan shugaban na Najeriya ne amma wasu bangare ake shugabanta? Ku duba maganan budget da aka yi kwanan nan, yanzu ɗazun nan nake bincika akwai gada kwaya ɗaya da aka yi a kudancin nan, wannan gadan ta isa express guda biyu a arewacin Najeriya tun daga birnin Kebbi har zuwa Maiduguri, amma ga hanyar Kaduna zuwa Kano ba wai sabuwa za a yi ba, daga Kaduna zuwa Abuja ba sabuwa za a yi ba, a gyara ta, amma yau shekara 5 wannan hanyar ta gagara gyara. Maganan ilimi da muka yi magana kwanan nan, scholarship da aka bayar an zo an ɗauki kaso 70 cikin 100 an ba 'yan kudancin Najeriya, an ɗauki kaso 30 an ba 'yan arewacin Najeriya. Amma wannan jaridar ta Sahara Reporter da yake tsinanniya ce, Allah ya tsine mata albarka, sai suka zo duk irin waɗannan abubuwan da za a yi wa musulmi a arewa na musguna za ku ga ba za su yada ba, amma da zaran wani abu ya faru wanda suke ganin zai lalata musulunci da kuma mutanen arewa, yanzu nan za su ɗauki abin su yada. Da haka wannan abin da waɗannan mutanen suke yi, kowa ya san da a Kano ne abin yake faruwa, ko a Kaduna
ko a Katsina ko a Zamfara ko a Sokoto, saboda su mutanensu su ne mutanen nan ba mutane ba ne, yanzu nan za a ce kawai a kiliyarin ɗinsu. Sannan magana ta ƙasashe ko ta kusa da ƙarshe shine ya kamata gwamnati ta sani, kuma tun daga kan shugaban ƙasa da wanda suke zagaye da su, mutane ba dabbobi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su hankali. Matsala ta faru a Zaria da 'yan shi'a, kuma irin wannan maganar zai zamanto ita ce magana ta farko watakila da ban taɓa yi ba a ji ta a bakina ba, amma yau za a ji ta a bakina. Matsala ta faru a Zaria, an ji an kai ma 'yan shi'a hari an kashe su, an ce saboda matsalar tsaro a Najeriya ce. To idan dai har saboda matsala ce ta Najeriya kuna so ta zauna lafiya kuka yaƙe su, to duk wani wanda ya tayar wa Najeriya da ƙayar baya, to ku yaƙe shi don Najeriya ta zauna lafiya. Amma in kuka yaƙi wa'ancan da sunan cewa kun yaƙe su don Najeriya ne, sannan wasu suka zo su ma suna tayar da fitina, sannan ba ku yaƙe su ba irin yaƙar da kuka wa wa'ancan, babu wani mai hankali da zai yarda da cewa abin da kuka yi mai 'yan shi'a ba akwai wani dalili ta ƙarƙashin ƙasa da yasa kuka yi musu shi ba. Yadda suke wa'ancan mutane ne, wa'ancan ma mutane ne. In kun hukunta wa'ancan dan Najeriya ne, to duk wanda kuke ganin yayi aiki na ta da ƙayar baya ga Najeriya, ku ɗauki mataki na kawar da shi da hukunta shi dan Najeriya ta zauna lafiya. Ya kamata ku san wannan, kar ku ɗauka ku kaɗai ne masu hankali, mutane ma suna da hankali. Daga ƙarshe kiran da nake da shi ga malamai, ba na so karatun nan ya tsawo. Kiran da nake da shi ga malamai na addini ya kamata su ji tsoron Allah. Harkan nan da ake ta addini kana yin ta ne idan ana zaune lafiya, kana yin ta ne jama'a kake shugabanta. Duk sanda wata matsala ta fitina ta taso, malamai suna kallanta suka zira mata ido, jama'ar da zaka karantar ka shugabanta babu, zaman lafiyan da zaka iya karantarwa babu zaman lafiya. Dan Allah, Bahaushe ya ce menene amfanin baɗi bare? Babu amfanin baɗi bare. Ina sake karanta maganar da na faɗa a farko, maganar da al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa, yace idza takallama ahlul batil bil batil, idan masu banna suka ci gaba da magana da bannarsu, wa sakata ahlul haqqi an qawlati al-haqqi, masu gaskiya suka yi shiru suka kasa faɗar gaskiya, ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi, to masu gaskiya sun yi musharaka wajen duk wanda aka batar a lahira in aka ji yadda Allah zai ba da zunubi ga waɗanda suka yada bannar. Malaman da suka san gaskiya suka ja bakin su suka yi shiru, su ma sun yi musharaka cikin wannan laifin. Sannan ya ƙara cewa wasu daga cikin magabata sun ce man rahala ila baladin turaqu fiha dima'ul muwahhidina, wanda ya tafiya ya je garin da ake zubar da jinin masu bauta ma Allah su kadai, wa takallama fi sawmi was salati fa huwa kha'inun lillahi, yayi magana akan azumi da sallah ya kyale zubin mutane na zuba, to wannan mutumin ya ha'inci Allah. Yanzu tare da wannan matsalar tana faruwa, matsalar da in aka batta ta fara ruruwa a hankali za ta kai nan gaba a zo a jujjuya al'amuran da duk wani abu da ake na harka ta arziki ba za ta yi ba. Amma za ku ga maimakon yanzu wannan juma'a duk inda wani malami yake a Najeriya yana da mumbarin juma'a ya kudu ba akan wannan matsalar dan tana da alaka da tsaro, sai idan tsaron ya tabbata ne sannan zai ci gaba da hawa mumbari ya kudu ba. Wallahi bari ku gani, in juma'a ta zo, wani juma'a za ta zo ta wuce bai ma san me yake faruwa a Najeriya ba, saboda ba shi bane a gabansa. Da haka ni kiran da nake yi ga malamai, ya kamata wannan matsalar guda biyu yayin da suke karantar da addini nan ba zai ci gaba ba sai da zaman lafiya. Yayin da suke shugabantar mutane ba za su iya ci gaba da jagorancin mutane ba, jagorancin na arziki sai ƙasa tana zaune lafiya. Su duba girman Allah, idan matsala ta taso tun daga malamai na sama, izala muna da izala wacce suke ce mata 1, sannan muna da 2 ko A ko B.
ba na so in kira sunan kowa, akwai nauyin da Allah ya dora musu, akwai maganar da za su yi ta fili, kowa ya tsan matsayinsu, akwai maganar da za su yi ta da shugabannin da abin ya shafa. Akwai ɓangaren malaman ɗariƙu, idan matsala ta faru irin wannan ba daidai ba ne abin da yake da alaƙa da Najeriyar gabaki ɗaya, wanda in fitina ta taso ba za ta tsaya kan wani mutum ba, ba za ta yi tamizi ba, kowa sai ta shafa, sannan kowa ya ja bakinsa ya shiru, ba daidai ba ne. Kowa ya sani yanzu abin da ke faruwa a wannan gwamnatin na irin waɗannan matsalolin, da a baya suke faruwa a wata gwamnati da ba wannan ba, da yanzu adadi da zaka ji na malamai suna magana mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya san adadinsu. Amma yanzu in ka kalli Najeriya abin da ke faruwa, yadda ka san da yawan malamai an ja baki an yi shiru kaman babu wata matsala da take faruwa a ƙasar, kuma suna ganin haka shine daidai. Adalci shine idan a baya wani yayi kuskure, kun fito kun faɗa masa magana ya gyara, to wanda duk ya kuskure sunansa kuskure, a fito a faɗa wa mutane gaskiya su gyara. Daga ƙarshe ba mamaki kaga wani ya fito ya ce shi ma wannan karatun da nayi ba daidai bane, wannan manhaji ne na kawarish, abinda wayancan suka yi ba kawarijinci bane, ni da na fito na ce a gyara ni ne kawarish din. Dan haka magana ta ƙarshe, ko gwamnati ta sani ko kar ta sani, ko ta yadda ko kar ta yadda, ko ta gamsu ko kar ta gamsu, wannan abin na rantsi da girman Allah idan suka zira ma abin nan ido ya ci gaba, su je su jira su rubuta ko ba na rai Allah zai ɗauki raina cikin 'yan kwanakin nan, wallahi wannan abin suka zira min ido sai ya kai zuwa ga faɗo gwamnatin nan. Wannan shine sakon da za mu faɗa musu. Saboda haka mu a matsayin mu wannan abin da aka yi ba mu yadda da shi ba a madadinmu da madadin al'ummarmu, ba mu yadda ba akan wasu tsirrin mutane marasa mutunci marasa tarbiyya ya zamanto gwamnati tana iya saurara su, amma adadi na mutane masu yawa gwamnati ba ta iya sauraron su. Ku diba adadin mutanen da suka fito a Katsina da adadin mutanen da suka fito a Maiduguri, ana iya hada adadin su da adadin mutanen da suka hada Abuja. Yadda 'yan shi'a suka je Abuja gwamnati ta tarwatsa su, to wayannan ma in gwamnati kamata ya tarwatsa su, ba magana ba ce ta ci gaba da lallashin su. Kuma wallahi wannan muna faɗa ba ga wannan gwamnatin ba, da duk gwamnatin da za ta zo nan gaba, wallahi duk gwamnatin da take so ta sai kanta mutunci, kar ta bari irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin ta, shi zai sa gwamnati ta zauna lafiya. Da haka mu iya abin da zamu faɗa kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد أنقوى وإن سكي سورارينا كلنا الذي ون اللوكتي